الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. Malam Muhammadu na Madisamba na madinan jam'iyyar PDP kenan. To amma faɗa Nubuntu Juwidi irin su Bashir Adamu ga yana jin cewa waccan Fatiha ta mataimakin shugaban tarayyar Najeriya na Madina mai kusanci da Madina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai dole a mulki ma kaga tasgaro. Mutumin da kake ikirarin musulmi ne kai dan zariya dan musulmi amma ka kasa karanta Fatiha fuli yadda take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dala saurara dala karkai mun tambaya. Yanzu dan girman Allah zai iya fa shugabantar musulmin duniya ya je Saudiya a ce ya bude taro da Fatiha. Yanzu irin wannan ita zai ja mana a gaban sarki Fat ko makamantan irin wa'annan dan girman Allah irin wannan addu'ar. Amma dille Malam Ibrahim shekarau ne. Inda ya san zai yi wannan addu'ar sai ya tsaya ya nuna masa Bashir Adamu ga yake nan daya daga